duniya ta daina mu'amala da kuɗi sosai sai 'yan kaɗan. To kowa sai ya koya a hankali, amma ba za a zargi mutanen mu a ce wai kowa ya ci gaba 'yan kudi suna da shi, mun yadda, amma asalan wayewar ba ɗaya ba ce. Su sun dade da waɗannan abubuwa ɗin, bankunansu suna da yawa, ATM ɗinsu suna da yawa, guraren POS ɗinsu suna da yawa. To abu na ƙarshe da nake cewa shine wannan sababin ya sake sa kuma ana cin riba ta gaskiyar ma da gaske, ko da niyya ko ba niyya. Mutane suna cinikin kuɗi a gefe, masu POS ɗin masu kaza, in kana son sabon kuɗi kawo 50,000 mu baka 40,000, su ciri wajen 10,000 lokaci guda ko 5,000 mafi karanci. In ka yadda, wasu suna gefe suna ganin halak malak ne, wallahi haramun ne. Ribal fadlu, kuɗi da kuɗi haramun ne. To amma mutane sun ɗauke shi ba komai ba. Kana son kuɗi to ga su